lokacin Juma'a na dubele cikin taimakon Allah madaukakin sarki. To kafin a daura aure gobe, yau aka ga akwai bukatun a tara mata a gabatar musu da nasiha kan wasu matsaloli da suka shafi addinin musulunci. Ina addu'a wannan aure da muke fuskanta Allah ya sa wa aurarekin albarka, kuma Allah ya sa a yi taro lafiya, a kammala taro lafiya. Yanzu kuma da aka hada mata domin a gabatar musu da wa'azi, muna addu'a Allah madaukakin sarki ya sa albarka cikin abin da za a gaya musu. Duk da cewa lokacin takaitacce ne kwarai da gaske, hakan kuma ya jawo rashin samun bayanin matan sun kammala hallaruwa a wannan wuri. Wannan shi ne abin da ya dan kawo jinkirin karasowarmu. Muna zuwa muka samu kuma ɗimbin mata sun zo daga wurare da dama. Muna addu'a zaman da suka yi a wannan wuri, Allah madaukakin sarki ya sa musu lada a mizanin su. Dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa inna ahadakum lafi salati ma damati salatu tahbisuhu. Daya daga cikin ku za a rinka rubuta masa lada yana cikin sallah. Matukar ya zauna yana jiran sallar ne, sallar ce ta tsare shi, yasa yake zaune. To haka idan ka zo wajen wa'azi, duk zaman da kai matukar wa'azin ne ya tsare ka, shi ka zauna kana jira, to kana cikin samun ladar kamar ana maka wa'azi ne har zuwa lokacin da za a fara. Muna addu'a Allah madaukakin sarki ya karba mana, saboda kasancewar lokaci ya tafi. Abin da nake so ne magana akan sa cikin takaitaccen lokaci, na masa take da durƙusawa wada ba gajiyawa bane. Bahaushe kan faɗi wannan kalma a lokacin da kana jin kanka a matsayin babba, amma ka sassauto ƙasa saboda maslaha. Bisa wannan ne yasa sai Bahaushe ya ce durƙusawa wada ba gajiyawa bane. Me nake nufi da wannan? Mata, zama da kuke yi na aure a ɗakin miji kusan addini ne kuke yi. Zama a ɗakin miji ba kasuwanci bane ko aikin gwamnati. A zaman aure da ake yi ana yin sa ne a matsayin addini. Da wannan ne malamai suka ce, idan aka ɗaura wa mace aure ta tare a ɗakin mijinta, to duk minti ɗaya da ta yi a gidan mijin nan nata, ko abinci take dafa masa, ko tana wanke-wanke, ko tana gyara gado, ko tana zaune da mai gida ana fira, ko tana tarbiyyar yara, ko tana cin abinci, ko tana bacci, ko tana wanka, duk abin da take a cikin ibada yake, saboda zaman auren dunguru gumbinsa ibada ne. To idan haka lamarin yake, ashe aure wani abu ne da yake da girma kwarai da gaske. Shi miji da ake tausaya masa, ake girmama shi, ake mutunta shi, ba wai ana yi ne kawai domin radin kanki ba, a kina yi ne saboda shari'a ta addinin musulunci ne ta zo da shi. Kina yi ne domin neman lada a wajen Allah madaukakin sarki. Matakai da zaki dauka ki sama wa mai gida sassauci a cikin gida, yadda zai samu natsuwa da kwanciyar hankali, ba kina yi don mai gidan ne kawai ba. Ki dauka a ranki kina yi ne saboda Allah, saboda biyayya ta aure, saboda neman sakamako a wajen Allah madaukakin sarki. Ke kuma ki jira ki ga wace albarka Allah madaukakin sarki zai sanya wa rayuwarki, wace albarka Allah zai sanya wa ƴaƴanki da zaki haifa. Wannan ne yasa mace idan tana gidan miji, tun lokacin da za a aurenta zaka ji ana cewa, to fa yanzu zaki je ɗakin miji fa sai kin hana da haƙuri. To ita tana ganin wanda take so ne za ta aura, za ta je ta shiga aljannar duniya inda ba sauran matsala. Yadda yake nuna mata ƙauna da soyayya a waje, yawo mata text ya faɗa mata gaskiya da gaskiya, ya nuna mata duk duniya ba matar da zai iya zama da ita sai ita, ya nuna mata cewa dare da rana, safiya da maraice tunaninta yake yi, da kalmomi irin wanda masoyi ke faɗa wa masoyiya, wasu kalmomi masu gagara kama hankali. To ita gani take yi fa, to yanzu za su je su zauna. Saboda haka za ta je ne ta yi rayuwa a matsayinta na gimbiya, za ta je ne ta yi rayuwa a wurin da ita wata sarauniya ce, tare da mai ƙaunarta wanda ya mata alƙawari zai yi tiritin ɗinta, kamar yadda ake lura da sarki hamshaki mai sarauta. To bata san halin yau da gobe ba. Idan aka je gidan mijin nan akwai matsaloli da za a rinka fuskanta, ba wai daɗi ne zalla ba, bayan daɗin kuma akwai damuwoyi da matsaloli da za a rinka fuskanta na yau da gobe. Wannan shi yasa tsofi da dattawa suke ce mata,
to fa an shiga kwariyar girma sai hakuri shi yasa masu hankali da tsofi da dattawa ake fada wa ango daidai lokacin da ke ganin ya jefa ya cafke ake ce masa fa abin sai hakuri shi kuma gari yake dubukata sa ta duniya ta biya magana hakuri ba ta taso ba congratulations ya kamata a mashi to yayin da kika je dakin miji a lokacin ne zaki fara fuskantar tirjiya da wannan tirjiya take bukatan sai kin hakuri hakuri na gaske Allah ta'ala ya sa mu dace akwai abubuwa da dama da ake so mace idan za ta je dakin miji ta tafi da tunanin su da kuma shirin yin hakuri akan su menene abu na farko tana yiwa a gidanku Allah madaukin sarki ya sa akwai sauki na rayuwa shinkafa ma wata kila baki a cin wato irin wacce aka noma a gida sai shinkafar gwamnati daga buhu sai tukunya saboda haka maganar arere duwatsu a cikin shinkafa ke biki ma san ana yin wannan ba watakila a gida rabon da ke ci tuwon masara da tsa ke biki ma san shi ya ake yin shi ba watakila a gida zani mai tsada kike daurawa baki a daura zanin naira 800 ko naira 750 zanin da kike sawa daga 3500 yake tashi zuwa sama watakila a gidanku in an dauke wutar lantarki kin saba generator ake tarawa watakila a gida akwai wasu abubuwa da kike saba da su na jin dadi zaki ci indomie da kwai da safe madara zaki zuba yadda kike bukata gongonin madara ne gari za a ce hada da kanki ki zo ki a ruwan da in ya bubbuga ya fafata shine sai miki sachets na naira 30 domin an yi abin da dai gurgudo inda kowa akwai abin da zai iya samu to wannan rayuwa da kika samu a gida ki je da tunanin cewa a gidan miji ba lalle ne ki same ta ba idan ma kin same ta a gidan mijin to ki zauna da tunanin ba lalle ne ta dore ba idan ana kawo zabi akwai lokacin da ba zabuwa sai kafi zabuwa to ki je da shirin idan irin wannan ya taso yaya zaki yin hakuri zaki jurewa idan ma a wajen sayan kayan aure ya hada miki super wax da holland da sheraton da wacece to kada ki dauka wannan abin da zai rinka dorewa ne ki je da tunanin a kwana a tashi akwai ranar da hakan zai gagara hausawa suka ce yau da gobe bata bar komai ba to ki je da wannan tunanin watakila a gida inda kika tashi kika ga wato mahaifanki mata kanta ban dakuna ne ita kare daki wajen guda uku ga falo ga waye ki je da tunanin cewa irin abin da kike tsammanin zaki samu ne ko kuma in kin samu ki dauka zai dore akwai ran da gari zai yi zafi Allah ya kiyaye wata rana kaji an kada wannan karaurawa an rage tsayi domin a kara fadi zaman ki ya sake komawa ba irin wannan wurin ba to ki je da tunanin duk abin da zai faru a shirye kike ki yi hakuri saboda zaman aure larura ta rayuwa ta yau da gobe wannan ki sashi a cikin ranki a daidai lokacin da zaki kama hanya ki tafi zuwa dakin miji idan kuma da ma gidan mijin kike to ki sa wannan a cikin ranki cewa wannan abu ne da zai iya faruwa me zai hana shi ya faru tunda ya faru a gidan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yafi kowa gata a wajen Allah duk duniya ba wanda Allah ke kaunarsa kamar sa Allah yafi son sa fiye da kowa a duniya amma matansa idan kuka waiwaya da ƴaƴansa da suka yi aure suka tafi dakin miji idan kuka ga irin rayuwar da suka yi to za ku gane cewa ke ya same ki ba komai bane domin da babanki da mijinki babu wanda ya kai darajar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Aisha radiyallahu anha tana bada labari tace akwai lokacin da jinjirin wata zai tsaya ayi kwana 30 ko 29 ya bata sabon jinjirin wata ya sake tsayawa tace jinjirin wata uku a cikin watanni guda biyu kwana 60 ba dora tukunya domin dora girki a gidan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba aka ce me kuke ci tsawon kwana 60 ba dora tukunya ba tace al-aswadaini bakake guda biyu bakin ruwa da bakin dibino wannan shine abin da suke ci kwana 60 ba dora tukunya a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba Aisha radiyallahu anha tace wata mata ta taba zuwa da ƴaƴanta mata guda biyu tana neman in taimaka mata da abin da za ta ci Aisha radiyallahu anha tace sai ta samu a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu abin da muke da shi banda dabino kulli uku ashe ne take cewa dabino da ruwa ake samu a gidan ba wai cin dabino ake a koshi ko shan ruwa a koshi ba abin da aka samu kawai kenan dabino kulli uku shine a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Aisha radiyallahu anha tace na dogara ga Allah na dauki wannan dabino guda uku na ba matan nan sadaka da na bata sai ta dauki dabino daya ta ba yarta ta dauki dabino daya ta ba daya yar ita kuma ta rike dabino guda daya domin ta ci Aisha radiyallahu anha tace kamin mu gama gaisawa da matar yaran saboda yunwa da suke ci ji ko wani yarinya ta cinye kwallon dabino wato dabino kwalli daya da aka bata ita matar ta dauko nata za ta ci sai yaran suka sake roƙonta ta basu
sai wannan mata ta tsagara bidon kwala biyu ta ba wannan tsagi ta ba wannan tsagi ita ta hakura Aisha tace wannan mata ta ba tausayi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo sai na bashi labari tace sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace inna Allah ta'ala ataqaha bihima minan nari aw aujaba laha bihimal janna sai manzon Allah yace wannan abinda ta aikata da ƴaƴan nan ta hakura ta basu a sanadiyar wannan Allah ya haramta mata shiga wuta ko kuma Allah madaukakin sarki ya wajabta mata shiga aljanna wannan shi zai nuna muku rayuwa a gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Fatima ƴar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ta aure sayyidina Ali dan Abi Talib haka ta tare kayan auren kayan aure ne irin na talakawa tabarma da bargo da aka shimfida da tukunyar dafa abinci da ainihin wato ainihin wurin zuba ruwa randa ta zuba ruwa da buta ta alwala kayan abinci na talakawa wannan shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya jahaza Fatima da shi aka kai ta ɗakin ta a ɗakin ta inda take zaune an kai matsayin da ana cikin wahala ta rayuwa wato shi sayyidina Ali radiyallahu anhu shike jawo ruwa ya dauko ya kawo domin a dafa abinci ita kuma da dutsin nika ita take nika alkamar da za a yi waina a cikin gidan a samu abin da za a ci sai da ya kai ga hannunta yana yin bororo yana fashewa a sanadiyar wannan sai ta ji labarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an yi jihadi an samu bayi da kuyangi sai ta yi shawara da sayyidina Ali Allah ya kara masa yadda cewa bari ta je ta roƙa a dan taimaka musu da bawa da kuyanga waɗanda za su zo su rinka taya su aikin gida da ta je bata samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba sai ta samu matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta gaya musu da manzon Allah ya dawo sai aka yi masa bayanin ga bukatar wato Fatima Aisha radiyallahu anha take cewa ka taimaka mata ya Rasulullah tana wahala hannunta baka gani ba ya farfashe yayi bororo saboda aikin gida manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga wurin bai tsaya ba sai gidan Isa inda take aure ya shiga ya sallama sayyidina Ali da Fatima har suna kwance akan tabarma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba sai kun tashi ba ya shigo ya zauna a tsakanin su suna jin sanyin kafafun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ya ce naji labarin zuwa da kika yi bana nan kin san duk duniya ba wace nake kauna ba wace nake so kamar ki to amma ki yi hakuri abinda kike yi a nan ɗakin mijinki ba aikin banza kike yi ba kina da lada a wajen Allah bari in baki abinda yafi muhimmanci fiye da wato a baku bawa da kuyanga da zasu taimaka musu da zasu taimaka muku sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya musu azkar da ake bukata su yi in zasu kwanta manzon Allah ya ce ku rike wannan yafi alkhairi a gare ku fiye da in dauki bayi ko kuyangi in baku waɗanda zasu zo su rinka taimaka muku Zubair ibn Awwam matarsa saboda tsabar biyayya da take da shi zuwa ga mijinta tace na kai matsayin da ba ma shi a matsayin mijina ba dokin sa ma nakan yi wa dokin wanka saboda neman lada a wajen Allah take yi wa doki wanka kamar a ce mace tana wanke motar mijinta a ce mijinki motar sa in yi aje da safe ba ma rigar sa ba har motar sa kina wankewa to kuma a sanadiyar wannan Allah ya sa mata albarka ta haifi da wanda dan a tarihin musulunci a wannan lokaci ba a san yaro mai biyayya zuwa ga Allah kamar shi ba shine Abdullahi ibn Zubair sanda yake da rai an yi ittifaki a duniyar musulunci ba san wani yaro matashi mai tsabar biyayya zuwa ga Allah kamar Abdullahi ibn Zubair ba yakan iya yin wata shida yana yin azumi saboda biyayya ga Allah madaukakin sarki wannan kuma ya samu asali Allah ya tausaya masa saboda biyayyar da wato mahaifiyarsa ta rinka yi a cikin wato ɗakin mijinta abin da nake so na nuna muku wannan shine hakuri da zaki yi da larurar mai gida hakuri da zaki yi da halin da mai gida ya samu kansa a ciki wannan yana iya sa albarkar ba ma ke kadai za ta shafa ba tana iya tsallakawa ta shafi ƴaƴanki ta shafi jikokinki waɗanda zaki haifa Allah ka ba mata kokari da hakuri na irin zamantakewa da mai gida ba dalili bane mai gida ya je dan yan buge-buge ga dan sai wadannan naman miyan sa da naira 50 ya kawo ki mai kallon adadin kaza ki samu wata riga suke kulle ki ce ni wannan jefa dan banza da wufi ban saba da irin shi ba wa zan ba wa zan hada a idan kika haka bai kyauta ba dan abin da ya karbo ya kawo karbi karfafa masa gwiwa yi encouragement din shi wato yi masa fatan alkhairi roki Allah ya sa masa albarka ya kara buda masa idan har Allah ya buda masa idan mai tsoron Allah ne
idan ya san darajar aure, ya san muhimmancin aure, ke ma zaki ga rayuwarki ta canja. Zai iya kokarinsa ya ga cewa ya kyautata miki fiye da halin da kike ciki. A zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an samu wani bawan Allah sun shiga halin kakanikayi da shi da matarsa, an kai matsayin da abinda za a ci a gidan aiki tufafin su ya lalace gaba daya, banda wani mayafi da suke daurawa in za su ibada babu abin da suke da shi. Idan ya daura mayafin ya zo masallaci ya salla, yakan yi kokari ya koma gida da wuri domin ya bata da shi ne za ta iya yin sallah. Ran nan ya fito, sai wani sahabi ya tare shi yana, me yasa kake fita daga masallaci da gaugawa, ba za ka tsaya kai askar da aka sunnanta ba? Sai yake fada wa sahabin, kaji halin da muke ciki, kaga wannan babban mayafin ni da matata shi kadai muka mallaka, yanzu sai na koma gida tana nan ba ta yi sallah ba, in ba ta yi sallah shi yasa nakan koma da wuri kada rana ta fito. Yace a to Allah ya buda muku, Allah ya sa albarka a ciki. Ya kamo hanya ya taho gida, matar ta ga ya dade bai iso ba, me yaso take tambayar sa, ina ka makara? Sai ya ce aboki na wane shi yake tambaya na me yasa nake baro masallaci da wuri, shine na masa bayani. Tace wani bayani ka masa? Yace a na masa bayanin halin da muke ciki na talauci da wahala da rashin abinci, wannan mayafin ma shi kadai muke da shi, yanzu kina jira in kawo miki ki sallah ne. Mudar bakin wannan baiwar Allah, sai tace ya kai imanin ka yi rauni haka, muna cikin talauci asirin mu a rufe, duk duniya ba wanda ya sani banda Allah, yau ka je ka tona asirin mu a wajen wani Allah, ka kai karar Allah a wajen wani sa. Tace imanin ka ya ragu, haza yawmul firaq baini wa bainak, tace yau ranar rabuwa ne tsakanina da kai, ba zan iya zaman aure da kai ba, imanin ka ya rauni. Bata yi yaji saboda talauci ba, amma ta yi yaji saboda mijin ya fada wani halin da suke ciki. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan ba a samu abinci a gida ba saboda ana cikin talauci, matar ce take ba mijin hakuri, ba mijin ne yake ba matar hakuri ba, ita za ta rinka lallashin sa tana cewa ka ji tsoron Allah, ka kalli Annabi ya fi ka daraja, amma shi ma ga halin da ya samu kansa a ciki, yayi hakuri mu ma za mu yi hakuri. Washe gari idan zai fita je kasuwa ko ya je office, sai ta biyo shi tana masa wa'azi har zaure saboda kada imanin sa ya rauni, tana ya Abdullah ittaqillah, inna nasbiru ala alju walakin la nasbiru ala an-nar, fa iza wajadta al-halala fatina bi fa illam tajid al-halala illa al-harama fatruku warji ila baitik. Tana ya kai wannan bawan Allah mai gida, ka ji tsoron Allah in ka je kasuwa, kada wannan talaucin da muke ciki ya sa imanin ka ya rauni, ka kawo mana haram. Za mu iya hakura mu kwana da yunwa, amma ba za mu iya hakura mu ci haram mu zauna a wutar jahannama ranar tashin alkiyama ba. Idan ka samu halal komi kankanta ta ka kawo, idan baka samu halal sai haram ba, ka dawo haka za mu hakura mu kwana da yunwa. Wannan matar gida ce take yi mijinta wa'azi, nawa ne a cikin ku wacce ta taba yi mijinta wa'azi ya samu mata halal? Ba damuwarta bane, alhalalu ma halal fi yadiha, ko kan mutane mijin zai je ya sayar ita ba ta da matsala, inda zai iya saya mata zani mai tsada, zai dauko mata atamfa mai zafi, za a kawo mata zest, za a kawo mata super wax ko super hola ko sheraton, yanzu wata shegantaka ma wai design din wai na wata wata yake dubawa, wai ka sai ka kawo ma, idan kawata ta duba ta ce ito zanen yana da kyau, matsalar kawai da aka samu wannan design ne an dade da wuce shi tun na February ne, yanzu ana cikin December, wai design din na shekarar ne ma wa ma tun na February ne, yanzu an wuce watanni da yawa, yanzu ya koma kauyenci. Da wannan muka samu matsala, mata da dama suka dauki jarabar san duniya, suka kakaba a cikin zukatansu, ya zama da duniya suke girmama wanda za su girmama, da duniya suke wulakanta wanda za su wulakanta. Yanzu abinda zai baka haushi har a makarantar islamiyya, har a wajen wa'azi, mace wai in ta shigo kamin a bata kujera ta zauna, wai kasan zanin ta ake dubawa ga me aka rubutawa, idan an ga an rubuta super wax ko an rubuta tulis ko wani zani cikin zannuwa masu tsada, sai a daga kai a kalla menene a kunnanta. In an ga dan kunnan gol da sarkar gol, a ce hajji har kun yi so kai ku tashi ku bata wuri, a lokacin ne za a sa mata kujerar zama, wai a makarantar islamiyya ko filin wa'azi. Amma idan aka duba kasa a ga Nigerian wax, to ko kallanta ba za a yi ba. Tambayar da zan miki, da zanin 30,000 da zanin naira 1,300, wanne ne idan aka yi sallah da shi Allah madaukin sarki ba zai karba ba? Ba a nan darajar yake ba. Darajar yana menene binki zuwa ga Allah? Ki je ki karanta tarihi, ki ga Aisha matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya girman ɗakin ta yake. Uwatu ibnu Zubair yace mun shiga ɗakin Aisha mun daga hannu muna taba saman ɗakin, saboda tsabar ɗakin baya da tsayi sama, daga hannu muke yi mu taba saman ɗakin. Yace Aisha radiyallahu anha kuma tana bada labari, tace idan Annabi yana nafila a cikin ɗakin, saboda ɗakin bai da fadi,
tabar ma shimfida guda daya ce inda take kwance kuma akan wannan shimfida yake sallah. Aisha radiyallahu anha tace in annabi na nafila da daddare saboda yana da tausayi shi zai fara tun farkon dare amma ni ba zai tare ni mi sallar nafila ba sai karshen dare. Tace yayin da yake yin wannan sallah ni ina kwance bana samun damar miƙe kafa sai in yana tsaye na karatun alqur'ani mai girma. Idan yana tsaye na karatun alqur'ani mai girma tace sai in miƙe kafa in sarara. Idan ya ruku ya dago ya taho sujada Aisha radiyallahu anha tace ba zai samu filin da zai sa goshin sa ba sai ya dunguri kafata na lankwashe kafar kamin ya samu filin da zai sanya goshin sa saboda kankantar dakin da matsin dakin. Amma haka Aisha radiyallahu anha ta yi hakuri ta zauna a cikin wannan daki ta yi wa Allah madaukin sarki biyayya har ta koma zuwa ga Allah madaukin sarki. Amma yau an wayi gari wai da zaka aure yarinya a samu daki da aka gina mata sai a rinka tare gashin baki wai menene da za a zo a samu dakin bai da girma sai a rinka tare gashin baki ana menene ya zama abun yawo ya zama abun gulma a cikin gari. Yau da za a hada kayan auren yarinya za a aurenta ba ku bakin ciki dan ba a sa kofi na alqur'ani a ciki ba, ba ku jin haushi dan ba a sa littafin bulugul marami a cikin lefen ba, ba ku jin haushi dan ba a sa riyadu salihina ba. Amma akwai kaidojin da ku kayyade wa kanku wani irin zinari aka saka dan Dubai ne ko dan Saudiya ko dan Bahrain dan wace kasa ce wai zinarin ma wannan tamme dan wace kasa ne wasu irin zannuwa aka sa jakar designer ce ko ba designer bane an sa Gucci an sa wane ne to wannan kwadayin naki anan imanin ki yake gocewa wajen nemo Gucci. Abin da ya kamata ki gane auren addini ne ba kasuwanci bane ba da wannan ake nema ba. Yanzu a cikin yolan nan akwai mata ayin ina da biki duk wacce aka kai kayan aurenta sai ta je ta leka in ba isa baka samu hadda hijab hadda dalullubin munafurci za ta je tana sa ido tana kirgawa wai ta samu abin da za ta bada labari har a makarantar islamiya ba ku gani ba ɗan sufa ingilan guda ɗaya ce da ɗan wacece guda biyu da ɗan menene wai kayan auren take kirgawa ai abin nan sabulun ma da man shafawan ai ba body shop bane ai abin nan baby amama ne. To in ma baby an wacece abin da Allah madaukin sarki ya bayar kenan talaka ne bai da hali ran da Allah madaukin sarki ya buda masa idan mai imani ne ya san darajar aure. Idan ana siyo man shafawa daga Turai yana iya siyo mata, idan ana siyo man shafawa daga Saudiya yana iya siyo mata, idan ana siyo sabulu daga ƙarshen duniya idan yana da hali in ya siyo mata aure ya girmama aure ya mutunta. Amma abin da muke magana idan bai da hali ku kuma ba ka'ida bane ba sharadi bane ku ce sai an yi kaza wannan ya haifar mana da matsaloli da yawa. Daga cikin matsalolin da ya haifar mana shine samari sun gane ƴan mata ba sa auruwa sai an musu ƙarya saboda kowace ta kakaba duniya tsaye a cikin zuciyarta kowace wai ta ɗebo wata duniya ta makale a cikin zuciya inda bata kai ba ita ta riga ta kai kanta wannan wurin har ta riga ta wuce. Saboda haka saurayi idan yana so ya auro ta to ya san dama ya ƙarya ce saboda haka wato ƙarya ta ce ƙarya shi ma ƙaryar zai mata. Yanzu saurayin zai je wajen yarinya fira abinda zai ba ku mamaki sai ya aje abokinsa akan kwana ya ce wa abokin duk minti biyar kamun flashing saboda haka da sun fara fira sai da ji wayarsa tana ringin da ya daga ya sai a kunne ya ce Alhaji Mansur kana shagalin ka ai ina kake har yanzu baka baro Dubai din ba to zaka bi ta Cairo ne ko kuma daga nan gida zaka wu. Ita tana zaune tana jin ana magana da Alhaji Mansur yana Dubai alhali abokin sa ne yana nan kan kwana ya makale kuma flashi wannan wayar a kashe take ba magana ake ba da an gama sai shi abokina ne wato shine wanda muke ainihin wato yin order dakin irin dogayen rigunan kunan na mata da blouse da takalma daga Dubai ni can na baroshi ke sai shekaran jejjen nan na dawo amma mun yi order sanannen za a kawo ta a ruwa an ji ba sai ya karo flashing da ya dauka ce dan ladi ya kwatano ko ka tsalle ko mura ka shigo Lagos sai ya dariya in an gama sai ya kashe waya sai ya ce wannan abokina ne dan ladi da shi muke shigo da motoci wato muna tsallako su daga kwatano can wani sai ya gogo sai ya sake dauka tambaye shi labarin Hong Kong. Ita takara tana nan ta bude baki da ta je cikin kawayenta tana billahi lazi dumin ta sha biyar sai an kira shi daga China daga ƙarya ne ba daga China bane daga kumfura da yake kira shi karshe sai an daura auren ta tare ta sawa ranta duniya sai ta dai tambaye kudin mu ce fa dai ce wallahi bai da kokobo in ta matsa masa nan ba ya ce sata zai ya kwanta da ta dabari zama ba Allah ya sani ba jari ne ya kare da ba sai ƙarya sai aka riga ka gida. Wannan shine babban matsalar take haihuwa menene ya haifar da ita shine son duniya da mata abinda zai baka haushi har da yayin talakawa babanta na kokuwa da buhun masara babanta na kokuwa da buhun shinkafa amma ka zo jin tafiyar tana kallon wace irin mota ka zo da ita idan an kira ka a waya tana kallon wace irin waya ce ka zo da ita in ta ga wata iPhone 5 ko wata Note 4 ko wata Samsung Galaxy tana walƙiya sai ta girgiza kai in ka dauko wata karamin Nokia mai tocila sai ta ma kallon hadarin kaza wai sunan tocila kalakani kashi saboda kai daga ranar kaza ba zai ci kondem
wannan san zuciya da kuka sa wa kanku yana daga cikin abin da yake haifar da matsala, yasa aure ya gagara daraja, aure ya gagara kima. Ya ku bayin Allah mata, ku ji tsoron Allah. Ya ku iyaye, ku baiwa ƴaƴayenku tarbiya su gane aure ana yi shi ne don Allah, su gane aure musulunci ne, su gane aure ibada ne, su gane aure a wajen Allah madaukin sarki ake nema. Wannan idan ba an samu wannan ba, ba san inda wannan al'umma za ta kasance ba. Wannan ne dalilin da yasa yau abubuwa suka lalace, abubuwa suka rikice gaba daya. Yanzu kaga mace tana neman haihuwa, ba tana neman haihuwa don ta haifi alaramma bane, ba tana neman haihuwa domin ta haifi mai wa'azi bane, ba tana neman haihuwa domin dan ya taimaki addini bane. Me yasa take neman haihuwa? Ƴaƴa nawa za ta samu? Domin in mai gida ya mutu an zo rabon gado, ya zama za ta kwasa da yawa. Iya inda tunaninta ya tsaya kenan. Idan kaga komai kaga tana ita ba dan Allah take ba, ita iya tunaninta duniya, haihuwa dan duniya, aure dan duniya, karatu dan duniya, neman ilimi dan duniya, komi dan duniya. Wannan idan ba a gyara wannan ba, to babu ranar da musulunci zai ci gaba, kuma babu ranar da ƴaƴa da muke so mu ba su tarbiya su taso, babu ranar da za a samu nasara. Yar wa ina jin dadin duniyar ki, da ma Allah ya sa inda kike akwai dan kwanciyar hankali har kina kwana a cikin dakin ki, ki gode wa Allah madaukin sarki mana. Ku yi hira da matan da suka gudu hijira daga Mubi. Akwai wacce ta yi kwana uku tana tafiya a cikin daji da ƴaƴanta, akwai wacce ta yi kwana uku a daji ba ta cin abinci sai ganyen itace, ruwa sai dai in ta gani akwai ko akwatami ta diba ta sha. Akwai wacce ta yi tafiya takalmin ya tsinke, haka take ta kasayyada har ta kai inda ta kai kamin ta samu abu hawan da zai karasa ta inda zai karasa ta. Abin da ya kamata ki yake baiwa Allah, ki sassauto da kanki, ki gane cewa aure ibada ne, ki gane cewa aure addini ne, ki gane cewa ba dukiya da kika samu a gidan miji shi yake nuna kin sa armiji ba, da wannan yake nuna kin sa armiji. Yo aida sai mu ce matan manzon Allah kenan ba su sa armiji ba kike nufi, tunda su ba samu duniya a cikin dakunan su ba, ba shi ne sa armiji ba. Sa armiji kin aure wanda zai ciyar da ke halal ba zai baki haramun ba. Sa armiji kin samu wanda zai koya miki addini. Sa armiji kin samu wanda zai tunatar da ke azumin nafila. Sa armiji kin samu wanda zai tattake da darku sallah. Sa armiji kin samu wanda zai gwada miki Allah. Wannan shine alama kin sa armiji. Idan ba a samu wannan ba, ba a sa armiji ba. Idan kaga mata ana kishin bala'i a cikin gida saboda duniya, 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 wannan shi yake haifar da bala'in da ba san karshen sa ba. Ga shugaba Sheikh Abdullahi Balalo, muna girnin birnin Kebbi, ɗaya daga cikin manyan malaman mu ya kira shi, yana bashi sanarwa abin da ya faru a cikin garin Kano. Da dare ƴan sanda suna patrol a cikin gari, sai suka ga wata mota tana tafiya, sai ba su yarda da motar ba, suka kashe fitilan motar su, suka rinka binta daga nesa. Can sai suka ga motar ta yi parking, su ma sai suka yi parking daga inda suke. Kawai sai suka ga murɗa-murɗan ƙatti sun fito daga cikin motar da bindigogi, sun kama hanya sun tsallaka. Ga wani katafaren gida, sun je sun tsallaka katanga sun shiga cikin gidan. Nan take ƴan sanda suka yi alert, aka zo da jami'an tsaro aka kewaye gidan. Kamin su yi ta'addanci, Allah madaukin sarki ya taimaki jami'an tsaro, suka samu daman kama wayannan ƴan ta'adda red handed. Da aka kama su, kun san abin da zai baku mamaki? Ashe ba barayi bane. Su a dare haya killers ne, wayanda aka dauko su haya ne su zo su kashe mai gidan, aka biya su. Waye dauko su haya su zo su kashe mai gidan? Matar gidan, matar mai gidan. Wai saboda zai yi amarya, tace ita billahi lazim za ta yi gani wannan bakin cikin ba, tana ganin ga katan gida wata za ta shigo, ga katikatin motoci za a ce da wata. Ita abinda take so ya mutu ta gaje dukiyarsa. A sanadiyar wannan ta je ta hada kai da ainihin haya killers, ta dauko su domin su zo su kashe mijin babu abin da ya dame ta, ta gaje dukiyarsa saboda tsabar bala'in san duniya. Dan wannan ba za a kira shi kishi ba, in kishi ne dabe bata kashe kanta ba, in kishi ne dabe bata bar gidan ba. Kenan dukiyar da ya tara ita take so ta kwanta a kai. Karshe ta rasa mijin, yanzu ta rasa dukiyar, ta rasa addini, ta rasa yanci, ta rasa freedom. Karshe kai ba sai an faɗa maka inda za ta je ba, domin wannan in ma taka ce ranar ba ma sakin sunna ba, har sakin bid'a sai ka tambayo ka ji yadda ake yinsa, domin ka ɗana bid'a a wannan rana. Wannan abin da nake nuna muku shine irin hatsarin da wannan san duniya yake kai wato mace zuwa gare shi. Daga cikin bala'in da yake haifarwa shi yake jawo ka ga mace ba ta mutunta miji, ba ta girmama shi, sai idan ya bata duniya. Ran da ya sayo mata atabbobin da take so, ya sayo mata lace da take so, ta nemi kuɗi a wajensa, ya kirga ya bata har da ƙari,
ta nemi naira 25,000 yace to ga 30 na kara miki biyar a ranar zaka ga biyayya a ranar zaka ji maganar soyayya a ranar za a ga ladabi a ranar za a ga fari da ido saboda ta samu duniya amma ran da ta nemi duniya wajen sa bata samu ba to ba zai kara gare kanta a cikin gidan ba ran da ta bukaci tana so ya siya mata kaza bai da hali bai samu siya mata ba bai kara ganin farahar ta bai kara ganin murmushin ta ita bata ma san menene amfanin aure ba bata ma san menene amfanin bin miji ba ita iya tunanin ta ana bin miji ne domin a samu duniya ana yin aure ne domin a samu duniya ana sun kawo miji da kai domin a samu duniya ba haka lamarin yake ba ana yi ne saboda Allah ana yi ne saboda addini ana yi ne saboda a samu tsira a wajen Allah madaukin sarki ranar tashin alkiyama ya ku yan uwana mata masu daraja wannan idan kuka rike zai jawo alkhairi da yawa a cikin gidajen ku hakuri da zaki a gidan miji dan mai gida ya samu natsuwa ba wai dan shi kike baki dan Allah ne ki saurara ki ga mai Allah zai miki watakila a sanadiyar wannan ki yi tawassuli da shi ki addu'a Allah ya ji kan mahaifin ki da su watakila a sanadiyar wannan ki yi tawassuli da shi ki addu'a Allah ya gafarta wa mahaifin ki da su watakila a sanadiyar wannan ki yi tawassuli da shi ki addu'a Allah ya sa ki kashi ma da cin alqur'ani Allah ya sa zuri'aki albarka Allah ya baki wata natsuwa da kwanciyar hankali amma idan ba a samu wannan ba to lamurra sun gama lalacewa gaba daya Allah madaukin sarki ka gafarta mana ya ku mata ku sani cewa zama da kike yi a cikin gidan aure duk abin da kike yi na alkhairi ana rubutawa duk abin da kike kulla na sharri wa miji ko wa ƴaƴan miji ko wa kishiya ko wa ƴaƴan kishiya ki sani wannan dukkan su ana rubutawa kuma yana cikin abin da Allah madaukin sarki zai sa ayi miki hisabi akan su a cikin ranar tashin alkiyama wannan ne dalilin da yasa za ku ga ayoyi na alqur'ani mai girma suna nuna wa mutane taka tsantsan da wannan duniyar kar ku yadda ta daibe ku kar ku yadda ki zarme kar ki yadda tunanin ki kullun kan abun duniya kar ki yadda da kin samu wannan to kin fada a cikin hatsari ana ramma karanta mana irin wayannan ayoyi duk da na ga lokaci ya kure koda ba mu samu fassara su ba Allah ya ce man kana yuridu harsal akhirati من كان يريد حرث الآخرة نزد له في حرثه ومن كان يريد حرث الدنيا نؤته منها وما له في الآخرة من نصيب من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوفي إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار نعم حبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون من كان يريد العجلة من كان يريد العجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مطموما مدحورا وضربهم مثل الحياة الدنيا كماء إن أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح نعم وكان الله على كل شيء مقتدرا إنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكافر في الأموال والأولاد كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور waɗannan ayoyi na alƙur'ani mai girma duka saƙore suke isarwa Allah ya ce man kana yuridu harsal akhirati wanda ya kasance noman lahira yake so idan ya shuka a lahira yake so ya girba ba a duniya ba Allah ya ce nazidu lahu fi harthihi nomansa zai yi albarka za mu ƙara a cikin wannan noma nashi in ji Allah madaukin sarki Allah ya ce man kana yuridu harsal duniya wanda noman duniya yake buƙata ya yi shukar a duniya ya girba a duniya Allah ya ce nu'tihi minha ba za mu bashi duniyar gaba ɗaya ba sai dai mu bashi wani bangare da muka ga damu bashi inji Allah madaukakin sarki shine nu'tihi minha sai Allah ya ce wa malahu fil akhirati min nasib amma wannan idan kiyama ta tsaya lahira ta yi Allah ya ce bai da rabo ko wani iri a wajen Allah madaukakin sarki a wancan ayar Allah ya ce man kana yuridul hayatad dunya wanda ya kasance rayuwar duniya yake bukata iya tunaninsa ya zai sheke ayi sai gungoje a duniya wazinataha da kawa da kyalekyale na duniya
iya tunaninki wace irin after dress kike saka, iya tunaninki wani irin atamfa kike daura, iya tunaninki wace irin garila kike daura, iya tunaninki wani irin takalmi kike saka, iya tunaninki wani irin mai kike shafa, iya tunaninki wani sabulu kike wanka da shi, iya tunaninki wani irin dan kunna da sarka da warwaro kike saka. Tunaninki duka ya kare akan hayatu duniya wa zinata. Man kana yuridu alhayata ad-dunya wa zinataha sai Allah ya ce wa fi ilaihim a'maluhum fiha wa hum fiha la yubkasun. Duk abin da kika yi wanda a lahira ya kamata Allah ya baki sakamako, Allah ya ce sai mu baki duniya a madadin wannan abu. Sai Allah madaukin sarki ya ce ulaika allazina laysa lahum fil akhirati illa an-nar. Wadannan sune wanda in lahira ta yi banda wuta babu abin da za su samu. Allah ka tsare mu, ka tsare iyalan mu daga shiga wuta. Da wayannan kalmomi lokacin sallar magriba ya gabato, watakila shugaba zai gaza kara mana koda kalma daya ba, nake cewa subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sakataren kungiya ta jama'atu izarat libya wa iqamati sunna ta tarayyar Najeriya, wanda yazo don ya taya mu murna na wannan aure da Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddare insha Allah gobe za a daura na yayanmu. Muna addu'a Allah ya saka wa malam da alkhairi da sauran maluma da suka shigo a wannan yammaci, da wanda suke kan hanya, da wanda ma za su shigo gobe, yan uwa da abokan arziki, don taya mu murna na wannan babban arziki da Allah ya yi mana na aurar da yayanmu. Ba kowa Allah yake ba shi dama ya ga haka ba. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya azurta mu da ganin haka. Allah ya nuna mana na sauran yan baya, Allah ya sanya musu albarka. Ina ƙara jan hankalin su ƴaƴan da muke aurarwa da sauran ƴaƴanmu baki daya. Wannan wazi da Malam Muhammad Kabiru Gombe yayi ya kamata da ƴaƴanmu da matanmu su zamanto misali, domin duk wanda yake aure daga gidanmu, daga gidaje irin namu, duk matan da suke fitowa daga cikin gidajenmu da ƴaƴanmu, to ana jira a ga misali. Shin wannan karatun da ake karantarwa karatu ne kawai ko kuwa za a ganshi zahiri a ƙasa? Suna da tarbiya ko ba su da shi? To duk ƴaƴa da muka aurar in suka je gidajen mazajensu, suka yi da'a, suka yi biyayya, sun karantar da mazajen cewa sun samu tarbiya mai kyau daga cikin gidajenmu. Idan suka yi akasin haka, sai a ce albasa ba ta yi halin ruwa ba. To Allah ya sauƙaƙe, Allah ya sa karmu ga haka. Don haka ina nasiha ga ƴaƴanmu da sauran ƴaƴayenmu a duk inda suke ƴaƴan ahlus sunna, su zamanto kyakkyawan misali a gidajensu, su zamanto masu da'a, masu biyayya. Sannan haka nan matayenmu, iyalanmu, duk inda suka fita su san cewa ana kallon su, ana ganin misali ne tattare da su na addini. Duk abinda za su yi to su yi kokari su ga cewa abinda muke karantar da al'umma a waje, in an shiga gidanmu ma a ga cewa akwai addini. Ina addu'a Allah madaukakin sarki ya saka wa malam da alkhairi, sauran iyaye da aka yi kokari wurin ba da tarbiya, muna addu'a Allah ya ba mu ladan haka. Kuma iyalanmu da suke ta hakuri da mu, musamman rashin zama, yau muna nan gobe muna nan saboda ainihin wato da'awa, har ma wasu daga cikin iyalanmu sun ce sun kusa fita izala. Ina fatan malam ya ƙara ba su hakuri. Uwar gida wataran ta ce izalan nan fa ya isa. Amarya ma ta faɗi haka, na tsakiya ma ta faɗi haka, mai bin ma haka, kowanne shi ma na san gidansa ana samu haka. To ina amfani da wannan mimbari, ina ba ku hakuri, ku yi hakuri wannan da'awa da muka kama yi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa tiryan har zuwa gidan aljanna, kuma wannan hakuri da kuke yi ya zamanto sanadiyan shigan mu aljanna tare da ku baki daya. Ina addu'a Allah ya sa wannan taro da muka yi a yi shi lafiya, a tashi lafiya. Wanda muke tsammani gobe za a zo lafiya, a watse lafiya, kuma akwai karatu da za a yi insha Allah bayan an daura aure gobe da daddare. Muna fatan wanda suka samu daman ikon halatta za su halatta. Kafin tsaya, ina yabawa da kuma addu'a ga shugabannin kungiyar jama'atu za ta bi da kamata sunna ta reshen jihar Adamawa, shugaba, sakatare, daraktan yagaji da sauran duk yan majalisarsu. Sun yi abin da ya kamata a ce sun yi, wurin ganin sun ba da gudumawa da kuma tallafawa da karɓan baki da sama musu masaukai. Wannan abin yabawa ne, ina addu'a Allah ya saka musu alkhairi. Shugabannin wannan makaranta na form 1 aka ce ga ƴaƴanmu nan za su yi taro, su ma suka ba da wuri, suna masu murna da jin daɗi, su ma ina addu'a Allah ya saka musu alkhairi. Sauran mata da suka fito daga ko ina don su yi mana zumunci, ina addu'a Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya bamu ladan abin baki daya da yake babu lokaci ina addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya saka wa kowa da alkhairi subhanaka allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk Allah shi bamu zaman lafiya a wannan jiha tamu da sauran jihohi Najeriya baki daya ana fuskantar zabe mata ku yi ta'addu'a ku yi ta'addu'a Allah ya bamu zaman lafiya Allah ya zaba mana shugabanni na kwarai addu'o'in ku karbabu ne a wurin Allah insha Allah saboda haka mu dage da yin addu'o'i a cikin dare karatun alqur'ani a makarantun islamiya suwa za mu zaba ku zabo mutanen kirki wanda ba za su mai da mu yan gudun hijira ba wanda ba za su mai da mu ainihin wato bayi ba wanda ba za su mai da mu ba kowa ba a kasa wanda ba za su mai da addinin mu ba komai ba mu yi kokari mu tabbatar da cewa mutanen kirki su ne suka shugabance mu ina addu'a Allah ya tabbatar mana da haka Allah shi ba mu zaman lafiya السلام عليكم ورحمة الله وبركاته من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم الله أكبر تكبير أبنا نمان تانغي أمكسيني ببان داركتان آغاجي نوست أبركا ينا تاردا Sheikh Muhammad Kabir Haruna Gombe Alhaji Mustafa Imam City.